A wani shuɗaɗɗen zamani a wani gari na cikin ƙasar Farisa an yi waɗansu mazaje guda biyu ƴan uwan juna. Babban sunansa Kasim, karamin kuma sunansa Ali Baba. Bayan rasuwar mahaifinsu aka raba musu gadon dukiyar da ya bari, kowa ya kwashi rabansa. Kasim ya auri ƴar wani babban attajiri na garin, shi kuwa Ali Baba ya auri wata yarinya wacce iyayenta sun kasance talakawa ne. Ba daɗe ba sai sirikin Kasim ya mutu, ƴarsa ta gaji dukkan dukiyarsa domin ita kaɗai ce ƴar da ke gare shi. Ita kuma ta damka dukiyar nan a hannun mijinta Kasim. Nan take Kasim ya zama babban attajirin da babu kamar sa a duk faɗin ƙasar. Shi kuwa Ali Baba sai ya kasance dan abin da ya gada na dukiya daga mahaifinsu ya kare. Ya zama talaka wanda bai mallaki komai ba sai jakai guda uku. Sai yake zuwa daji da jakansa, yana saran itace yana laftowa jakan nan yana kawowa cikin gari. Idan ya sayar ya siyo abincin da za su ci shi da matarsa. Ana nan hawa kullum wata rana Ali Baba ya shiga daji domin yin sana'arsa kamar yadda ya saba. Bayan ya gama dorawa jakansa itace, yana haramar ya kora sai ya tafi. Sai ya hango kura ta toshe sararin samaniya daga nesa, ta tinkaro inda yake. Ya ga cewa idan ya ci gaba da tafiya mahayan nan za su cin masa. Sai ya kora jakansa cikin wani rami, shi ko ya samu wata babbar itaciya mai duhuwa wacce zai iya ganin abin da yake kasa ba tare da wanda yake kasa ya ganshi bai hai. Ba da jimawa ba sai ya hango mutane akan dawaki a sukwane sun nufo inda yake suna zuwa gurin. Sai duk suka ja suka tsaya. Kowanne daga cikin su ya sauka daga kan dokinsa ya daure shi. Ali Baba ya dube su da kyau ya ga cewa dukkan su samari ne majiya karfi. Kowanne yana rataye da takobi yana dauke da kaya akan dokinsa. Ya kirga su ya ga cewa su 40 ne cif. Ashe mutanen nan yan fashi ne masu tara fatake su yi musu fashi. Yanzu ma sun zo ne gurin da suke boye kayan da suke satowa. Ali Baba ya ga ɗaya daga cikin su wanda yana zaton shine babban su ya tafi gindin wani dutse da ciyawa ta lullube shi, wanda idan ba yanzu ba Ali Baba bai taba lura akwai wani dutse a gurin ba. Ya tsaya a gaban dutsen nan ya ce bude simsim. Dutse ya tsaga gida biyu. Sai ga kofa ta bayyana. Barayin nan suka yi ta ɗuruwa ciki da kayan da suka sato. Bayan kowa ya shige sai babban ya bi daga baya. Yana shigewa sai dutsen nan ya koma ya rufe tamkar babu dutse a gurin. Ali Baba yana kan bishiya yana kallon dukkan abin da ke faruwa. Bayan barayin nan sun shige cikin dutse sai yayi kamar ya sauko ya kama doki ɗaya hau ya kora jakunansa ya tsere. Sai kuma ya tuna idan ya sauko kuma aka yi rashin sa'a da barayin nan suna fitowa daga dutsen nan lalle za su kama shi. Saboda haka sai ya canza shawara ya ci gaba da zama akan bishiyar. Can zuwa wani lokaci sai ga kofar dutsen nan ta bude. Shugaban barayin nan ya fara fitowa ya tsaya a gaban kofar. Yana kidaya barayin nan a lokacin da suke fitowa har ya kidaya 39 gami da shi 40 kenan. Da suka gama fitowa sai Ali Baba ya ji ya ce garam rufe dutsen simsim. Dutse ya koma ya rufe, suka hau dawakin su suka juya ta hanyar da suka fito. Da Ali Baba ya ga kurar su ta bace sai ya sauko daga kan itaciya ya nufi inda ya boye jakunansa da sauri domin ya kora su zuwa gida. Sai wata zuciya ta ce masa ka gwada faɗin kalmomin nan ka ga ko dutsen nan zai bude. Ya tafi gaban dutsen ya tsaya daidai inda ya ga shugaban barayin nan ya tsaya ya ce bude simsim. Yana faɗar haka kuwa sai kofa ta bude. Ali Baba ya kutsa kai cikin dutsen nan, yana shiga sai dutse ya koma ya rufe. Da farko ya yi zaton zai ga duhu a ciki amma sai ga haske kamar an kunna fitilu. Ya duba haka sai ga dukiya tsibi tsibin zinariya daban, tsibin azurfa daban, tsibin tagulla daban, gefe kuma ga kuɗi nan tsaba cunkus. Ali Baba ya yi mamakin yadda waɗannan barayi suka tara wannan dukiya mai yawa haka. Ya ce a ransa lalle sun gaji dutsen nan ne tun daga kaka da kakanni, domin yawan su ba su isa su tara wannan dukiya ba, ko da kuwa sun yi shekara 100 suna tara ta. Ya tattaro wasu buhunhunan zinariya waɗanda ya san jakunansa za su iya ɗauka. Ya ce fa yau buɗe dutsen simsim. Dutse ya buɗe ya fito da buhunhunan nan waje. Sannan ya ce rufe dutsen simsim. Dutse ya koma ya rufe, ya jawo jakunan sai ya ɗora musu dukiyar nan, sannan ya ɗora musu itace daga sama ya rufe yadda mutane ba za su gane ba. Ya kora su da sauri ya nufi gida yana murna. Da ya isa gida ya kora jakunan ciki ya kira matarsa suka sauke kayan. Ko da ya zazzage sai gurin ya haske. Matar ta ga zinariya tana ɗaukar ido. Ya shaida mata dukkan abin da ya faru. Ta yi godiya ga Allah ta ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Hakika duk faɗin garin nan yanzu babu wanda ya kai mu arziki, bari na kidaya mu gani. Ali Baba ya dariya ya ce menene na bata lokacin ki wajen kidaya wannan zinariya, sai ki yi kwanaki baki gama kidaya ta ba. Abin da nake so da ke shine bakin ki kanin kafarki, kada ki kuskura wani ya ji wannan labari. Zan je na haƙa rami mu binne wannan dukiya da Allah ya bamu. Matar ta ce duk da haka dai ina so na san adadin wannan zinariya kafin ka gama haƙa rami. Bari na je makwabtan mu gidan yayinka Kasim na aro karamin mudun su na awan hatsi domin naga ko mudu nawa wannan zinariya za ta yi. Yace ba laifi amma ta tabbatar bata faɗa wa kowa abin da za su auna da mudun ba. Ta fito ta shiga gidan Kasim ta tarar da matarsa. Bayan sun gaisa ta ce ta zo ne aron mudun su na awan hatsi. Matar Kasim ta tambaye ta babba ko karami, ta ce karamin ma zai yi. Ta shiga cikin ɗaki domin ta ɗauko mata. Ta ce a ranta me waɗannan matsiyatan za su yi da mudu, ina kuma suka samu hatsi mai yawa haka da har sai sun auna shi da mudu, kuma wanda irin hatsi ne wannan. Sai ta samu karo kaɗan ta manna shi a ƙasan kusurwar mudin, wanda ta tabbata karan zai liƙe kwaya ɗaya na hatsin da za su auna. Ta haka za ta iya gano kalar hatsin da suka auna idan an maido mata da mudin. Ta kawo matar Ali Baba. Bayan ta dawo gida sai ta fara auna zinariyan nan mudu har ta gama kaf. Ta je ta shaida mijinta da yake haƙar rami ko mudu nawa ta auna. Ta ce za ta je ta mayar musu da mudin su, ashe bata lura ba kwayar
zinariya ɗaya ta manne da karan nan a can kasan mudun. Da matar Kasim ta karbi mudu bayan matar Alibaba ta tafi, sai ta duba cikin mudun, wani irin mamaki ya rufe ta lokacin da ta ga kwayar zinariya a cikin mudun. Nan take hasara ta daki kirjinta, ta ce ashe Alibaba har yana da zinariyar da tafi karfin a kidaya ta da hannu sai dai awo da mudu. Ina ya samu wannan dukiya, ko ya fara sata ne? Sai ta ce bari mijinta ya dawo ta faɗa masa halin da kaninsa yake ciki. Lokacin da Kasim ya dawo daga kasuwa, tun bai huta ba matarsa ta tare shi ta ce, mai gida na san da cewa ka dauki kanka a matsayin wanda yafi kowa arziki a duk fadin garin nan, to amma abin da baka sani ba shine yanzu akwai wanda ya dame kai shanye game da arziki cikin wannan gari namu, domin yana da tarin zinariyar da tafi karfin a kidaya ta da hannu sai dai a auna da mudu. Kasim ya ce wane ne wannan attajirin haka, amma dai bai dade da zuwa garin nan ba ko? Matar ta ce ba kowa bane face dan uwanka Alibaba. Ta kwace dukkan labarin yadda matar Alibaba ta zo aran mudu a gurinta da kuma dabara da ta yi har ta gano abin da aka auna da mudun. Kasim ya kasance baya kula da taimakon dan uwansa Alibaba, duk da tarin dukiyarsa baya koyar da ya matso kusa gare shi, wai kada ya shafa masa talauci. Da ya ji wannan labari daga matarsa sai ya cika da mamaki tare da kuma hasarar jin cewa wai har akwai wanda ya fi shi arziki a garin su. Ya ce a cikin ransa yanzu dare yayi, amma gobe tun da safe zan je gidan dan uwana na ji inda ya samu wannan dukiya da rana tsaka. Lalle idan ya fara sata ne zan tsegunta wa sarki a daure shi. Ya kwanta amma ya kasa yin barci, yana ta tunane har gari ya waye. Da gari ya waye tun da sassafe Kasim ya yi sallama wa Alibaba. Bayan ya fito ko gaisa basi ba, sai Kasim ya ce, Alibaba kayi wa mutane da sau, suna ganin ka matsayin talaka wanda bai mallaki komai ba sai jakuna guda 3 da kake zuwa daji kana yiwo itacen siyarwa. Amma abin mamaki, jiya bayan na dawo daga shagona matata take bani wannan kwayar zinariyar, ta ce mini a cikin mudun da ta ara muku ta makale. Wannan ya tabbatar mata da cewa ba hatsi kuka auna da mudun ba. Wannan ne dalilin da yasa yanzu na yo maka sammako domin na ji inda ka samu wannan dukiya. Idan kuwa kake faɗa mini zan je na shaida wa sarki cewa kana ɗaya daga cikin barayin nan da suka addabi mutanen wannan gari da kewayensa da sata. Yanzu haka ma zinariya na nan kima a gidanka da kuka sato, kuma na tabbata idan aka bincike gidanka kaf za a ganta. Da Alibaba ya ji wannan zance na dan uwansa sai ya tabbatar da cewa matarsa ta fallasa sirrin su ne, dan haka babu wani boye illa ya fada wa dan uwansa gaskiyar abin da ya faru. Alibaba ya kwashe labarin abin da ya faru duka ya fada wa Kasim, yayi masa kwatancen dajin nan da kuma daidai gurin da dutsen da barayin nan suke tara dukiyar su, ya kuma fada masa abin da ake cewa dutsen nan ya bude da kuma abin da ake cewa ya rufe. Kasim na gama jin wannan labari bai zame ko ina ba sai kasuwa, ya siyo jakai guda 10 kowanne da mangalarsa ya kawo gida ya daure. Tunda asuba ya daura jakunan nan mangaloli ya nufi dajin nan da Alibaba ya masa kwatance. Can zuwa rana tsaka ya isa ya bi kwatancen da aka yi masa har ya gano gurin da dutsen yake. Ya daura dabbobinsa kusa da dutsen, ya tsaya gindin dutse ya ce fa yau bude dutsen simsim. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga kofa ta bude daga cikin dutsen nan. Mamaki ya rufe shi, nan take kwanto mangaloli daga jakunan nan ya kutsa kai cikin dutsen nan, yana shiga dutsen ya rufe. Kasim ya ga ashe dutsen wani katon daki ne mai cin dakuna sama da 3. Ya ga tarin dukiyar da ko tunani bai taba zaton akwai irin ta ba a fadin duniya. Komai bangaren sa daban, zinariya, azurfa, tagulla da tsabar kuɗi. Ba tare da bata lokaci ba ya fara cika mangalolinsa da ita, yana tunanin abubuwan da zai yi idan ya kwace ta duka ya kai gida. Da ya gama cika mangalolinsa sai ga kamar ma bai ɗibi komai ba, domin babu alamar dukiyar nan ta ragu. Ya kiyasta cewa ko da zai kwashe dukiyar nan duka to sai yayi wata 3 yana zuwa kullum yana ɗibar ta. Ya zo inda kofar dutsen nan take, ya ce fa yau bude dutsen cimcim. Dutse ya ki budewa, ya kara cewa fa yau bude dutsen jimjim. Dutse bai ko motsa ba. Kasim mai ta kiran kalmomi kamar su timtim, kimkim, zimzim, amma Allah da ikonsa har ya gaji ya kasa tuna kalmar simsim, kamar ma dai bai taba jin kalmar ba. Daga nan sai murna ta koma ciki, domin ya tabbata idan barayin nan suka dawo suka same shi a ciki lalle kashinsa ya bushe. Sai duk dukiyar nan da ke cikin dutsen nan ta fita daga ransa, ya fara safa da marwa yana kokarin tuna kalmar da ake faɗa dutsen nan ya bude. Ya duk iyakar kokarinsa amma ya kasa tuna kalmar. Da ya gaji sai ya samu guri ya zauna yana tunanin makomarsa idan barayin nan suka same shi a cikin wannan ma'ajiya tasu. Bai san tsawon lokacin da ya kwace a cikin dutsen nan ba, sai ya ji karar kofatan dawaki suna nufo gurin da dutsen ne yake. Tun yana jiyo su daga nesa har suka zo dab da gindin dutsen. Daga nan sai ya ji duk sun sauka daga kan dawakansu. Ya duba cikin dutsen nan ko zai ga wani makami da zai kare kansa da shi, bai samu ba. Ya duba ko akwai wani guri da zai iya boyewa, ya ga babu. Ya yanke shawarar ya tsaya dab da bakin kofa, idan dutsen ya bude sai ya yi waje da gudu, ya kama dokinsa daya ya sukwane shi. Idan Allah ya taimake shi zai iya tserewa, dan haka sai ya tsaya dab gurin da kofar za ta bude cikin shiri. Su kuwa barayin nan da suka zo gindin dutse sai suka ga jakai guda 10 a daure. Suka duba ko ina ba su game su ba, sai jikinsu ya ba su, domin ba su taba sa ran wani dan adam zai iya zuwa cikin wannan daji ba, kuma har gindin dutsen su. Babban ya matsa gaban dutsen ya ce fa yau bude dutsen simsim. Nan take dutse ya bude. Kofa na budewa sai Kasim ya fito waje da gudu, ya bangaje wasu daga cikin barayin nan. Kafin ya sake da kafarsa, wani daga cikin barayin ya raba shi gida biyu da takwabinsa. Barayin nan suka shiga cikin dutsen suka ga mangalolin da Kasim ya cika da dukiyar su, kuma suka lura da cewa lalle ko bayan wannan dukiyar da Kasim ya dauka akwai alamun an taba dibar dukiyar.
suka shiga tunanin waye yake zuwa yake ɗiba musu wannan dukiya, ko wannan mutumin ne shi kadai, ko kuwa akwai wani bayan Kasim din wanda ya ɗibar musu dukiya. Suka yi mamakin yadda Kasim ya san kalmomin da ake faɗa dutsen ya bude domin su gargaɗi duk wani mai zuwa yana ɗibar musu dukiya. Sai suka raba gangar jikin Kasim gida 4, suka manna kowanne a sashe ɗaya na bango ɗaya na dutsen, wato kudu da arewa, gabas da yamma. Suka fita suka kora jakunan su zuwa inda suke tara dabbobin da suke satowa. Da dare yayi, matar Kasim bata ga ya komo gida ba, sai hankalinta ya fara tashi. Ta dauki mayafinta ta ruga da gudu zuwa gidan Ali Baba, ta same shi yana zaune yana hutawa. Bayan sun gaisa sai ta ce masa, ya kai dan uwan mijina. Take ce mai ya san cewa yana da labarin mijinta ya shiga daji da jakai tunda a Salatu zai samu wani abu a can wanda bai faɗa mini ko menene ba. Gashi har dare yayi bai komo ba. Shine nazo gare ka naji ko ka san wurin da ya tafi. Ina jin tsoron ko wani mummunan abu ya faru da shi. Ali Baba ya ce da ita, haka ne dan uwana ya faɗa mini zai shiga daji, amma na dauka ya dawo. Amma bari yanzu na shirya na tafi neman labarinsa. Ki koma gida zan sanar da ke abin da ake ciki idan na dawo. Ali Baba ya tashi cikin daren nan ya daura wa jakunansa 3 mangaloli ya kora su ya nufi cikin dajin da dutsen yan fashin nan yake. Can zuwa tsakiyar dare ya isa inda dutsen sihirin yake. Da isarsa gindin dutsen sai haska fitilarsa, sai ga jini face-face a ko'ina a gindin dutsen. Tun daga nan sai ya sha jinin jikinsa ya ce fa yau bude dutsen simsim. Nan take kofa ta bude ya shiga ciki. Da shigarsa sai kofa ta rufe, ya haska fitilarsa sai ga gawar dan uwansa Kasim an daddatsa ta gida 4, an mammanna a kowane dutse a bangon dutsen. Nan take sauri ya harhada su guri daya, sannan kuma dibar dukiyar da jakunansa 2 za su iya dauka. Ya fita daga cikin dutsen ya dora jakinsa ɗaya gawar dan uwansa, sauran biyun kuma ya dora musu dukiyar da ya diba. Ya samu kiraran itatuwa ya rurrufe mangalolin da su, yadda mutane ba za su gane abin da aka dauko ba. Ya kora su da sauri ya nufi gida. Can zuwa da hantsi Ali Baba ya isa gida, ya shiga da jakunansa 2 masu dauke da dukiyar cikin gida. Ya fada wa matarsa ta sauke kayan ta boye su inda suka boye na farko. Ya kora jakin da zuwa gidan matar dan uwansa. Da ya isa gidan sai ya kwankwasa kofa, bayan ya kwankwasa sai ga Murjanatu ta bude kofar. Murjanatu ta kasance baiwa ce ga Kasim. Allah ya hore mata tsananin wayo da dabara. Duk da ta kasance yarinya karama mai kananan shekaru, amma hankalinta da tunaninta ya zarta na manyan mutane. Shi yasa ma duk wata shawara da ita Kasim yake yi. Ali Baba ya kora jakin cikin gidan. Murjanatu ta mayar da kofa ta rufe, yau umarce ta da ta kira masa matar dan uwansa. Bayan sun koma ya sauke gawar Kasim, bayan sun gama yan koke-koken su, sun share hawaye, sai ya ce musu, abin da nake so da ku shine ina so mutanen garin nan su tabbatar da cewa dan uwana ya mutu ne a gida akan garinsa sanadiyar rashin lafiya. Bana so kowa ya san abin da ya faru da shi. Abin da yasa Ali Baba ya faɗa haka kuwa shine ya tabbata idan barayin nan suka koma maboyar su ba su ga gawar Kasim ba, za su shiga binciken wanda ya dauke ta. To idan mutanen gari suka san gaskiyar labarin yadda Kasim ya mutu da yadda aka rufe gawarsa, labarin ba zai boyu ga barayin nan ba, kuma za su yi saurin gane Ali Baba su kashe shi. Amma idan mutanen gari suka san cewa Kasim ya mutu ne akan gadansa sanadiyar rashin lafiya, kuma an yi jana'izarsa a gaban mutane, shikenan babu wanda zai koma ta kan batun. Don haka babu yadda za a yi barayin nan su gane wanda ya dauke gawar. Bayan Ali Baba ya tafi sai matar Kasim ta ce da Murjanatu, na bar wannan a hannunki, kika san dabarar da zaki ki kawar da hankalin mutane har su dauka Kasim ya mutu ne sanadiyar rashin lafiya akan gadansa. Murjanatu ta ce wannan abu ne mai sauki a wurina. Sai ta ruga da gudu zuwa shagon wani mai sayar da magunguna, hankalinta a tashe, ko takalmi babu a kafarta. Ta ce da shi, dan Allah ya sauri ka bani maganin zazzabi, ubangida na Kasim na can zazzabi mai zafi ya rufe shi har baya iya gane masu zuwa gurinsa. Mai magani ya dauko wani magani ya bata, ta karba ta bashi dirhami 1. Bata ko tsaya karba canji ba, ta nufi gida da sauri, tana rike da magani a hannunta. Tana tafe hawa yana fita daga idanta. Duk wanda ta haɗu da shi akan hanya idan ya ga halin da take ciki ga kuma magani a hannunta sai ya tausaya mata ya kuma gane abin da take ciki na jinyar mara lafiya. Ali Baba da matarsa suka dinga safa da marwa tsakanin gidansu da gidan Kasim domin dai su kawar da hankalin mutane akan cewa wani abu na faruwa a gidan Kasim. Da haka lokacin da mutane suka ji kuka daga gidan Kasim tare kuma da labarin mutuwarsa cikin dare, ba su yi mamakin hakan ba, tunda sassafe kafin Ali Baba ya gama shaida wa mutane labarin mutuwar dan uwansa Kasim domin yi masa jana'iza, ita ko Murjanatu sai ta nufi shagon wani baduku da tijo mai suna Baba Mustapha, domin dama ɗabi'arsa ita ce da an fito daga sallar asubashi yake bude shagonsa. Ta same shi a zaune cikin shagon nan, bayan ta yi masa sallama sun gaisa, sai ta ce da shi, Baban Mustapha, ina da wani aiki da nake so ka yi mini yanzu, amma da sharadi daya. Ta dauko masa dinari 1 ta danka masa a hannu, yayi sauri ya karbe yana murmushi, dama idansa idan kuɗi kamar wuta da auduga ne. Yace da ita, ya ta faɗi duk abin da kike so na yi miki, ko menene idan zan iya, duk da dai ban san ki ba, ban ma taba ganin ki ba. Murjanatu ta ce da shi, jiya cikin dare barayi suka shiga gidanmu suka kashe mijinta kuma suka sassara shi guntu guntu. Tana so a matsayinka na baduku
ka hana da gawarsa guri daya ka dinke yadda za a ji dadin yi masa jana'iza, amma da sharadin zan rufe fuskarka da mayafi ta yadda ba za ka iya gane hanyar da muka bi zuwa gida ba, kuma ba za ka iya gane gidan ba. Haka kuma idan ka gama zan sake rufe fuskarka na maido da kai shagonka, zan biya ka kuɗi mai yawa. Ka yarda da wannan sharadi? Baba Mustapha ya ce ya amince. Murjanatu ta rufe masa fuska ta ja hannunsa har zuwa gidan, ta bude kofa suka shiga ciki, ta ja shi har cikin ɗakin da gawar Kasim take, sannan ta bude masa ido ta ce ya sauri ya hada masu jana'iza na nan zuwa. Nan take kuwa ba tare da bata lokaci ba Baba Mustapha ya dinke gawar Kasim guri daya kamar ba a taba sassara shi ba. Murjanatu ta bashi kuɗi masu yawa ta mayar da shi shagonsa. Aka yi jana'izar Kasim aka gama ba tare da kowa ya san gaskiyar abin da ya faru gare shi ba. Su kuma barayin nan bayan kwana biyu suka koma maboyar su, ga tsananin mamakin su sai suka tarar da an dauke gawar mutumin da suka kashe. Bayan wannan kuma an sake ɗibar musu dukiya. Cikin fishi babban dan fashin ya ce ina rantsuwa da hankali na ba zai kwanta ba har sai na nemo wanda ya gane sirrin mu, yana zuwa yana ɗibar mana dukiya, ko wane ne shi kuma kowa ina yake cikin duniyan nan. Idan kuwa na same shi zan gana mai azabar da ba taɓa yi wani abu mai rai irin ta ba kafin na kashe shi. To fa labarin anan aka fara. Kar ku manta da danna subscribing da danna alamar kararrawa ta yadda da zaran an ɗora ci gaban shirin za a sanar da ku nan take.